ce ne in za ku sha saurara ku zo ku sha ai wata ne a can ta sha surar ta ta sana sha na zam tu ku sha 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 hauka na zam dan ta sha ga kin ku kamar a sha amma dai kwana ta sha gani ta sha ta sha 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 mai sha yi ka ban na sha ku zan sam ta goma shi ga kin ku ta na da shi kushin ta yana da shi haske ku pepes da shi ga kyauta ci kwandiya fara mai idaniya su marta ya zarciya mai kyau ku da dariya ga fara a kamaliya ga tsafta zinariya ga hancin ta ya tsaya kin sanai ta magiya ku ɗauko su magiya ku zane ni na gaya su kofin ta na gaya tamkar ya ta indiya ku in ce italiya mugu na ta dariya ma kauniyar sosaiya kauna ce ta zo da ni ke ce mai fa magani dan Allah ki zo gani na zam sha ta ne da ni kowa ya yi biris da ni suna damuwa da ni kan kaunar ki ban gani makanta ya kama ni labari ya zo da ni mai sauraro kai da ni tarko ya shige da ni ku za ku fitar da ni so bai jin fa magani labarin ki ne da ni idan baki babu ni duk mai su ya ja da ni ya aibun take da ni hukuncin sa sai kwani Allah kai kake da ni nuna min farin gani ya haske duka zamani na zamtu kwa fes da ni mai sauraro kai da ni labarin kwa sai da ni na zana da zamani cutar su akwai wuya jini ku a idaniya na fada cikin wuya ba mai ba ni kariya al'ummar kwa duniya ku zamtu kwa shediya na fada sarkakiya dan Allah ku cire niya zan yi da ku a kan kiya ban kewa komai wuya zan jure su makiya su mai son ka a duniya na baki kai na tsaya na ja daga na gaya sadaukar wana iya su yai min kifi ya tsaya ya kai ni can indiya ya soki na a ragaya dan Allah ku tausaya.